duniyan nan masu bi ai babu sori, kana nima matsayi ilalai ai babu sori, a ta rayuwan duniyan nan ai lallai ai babu sori, aure ne kake nima ai lallai ai babu sori, ka jira lokacin Allah, Allah ya san da komai, ka jira lokacin Allah, Allah ya san da komai, kama Allah ka dai shi ne mai bayaswa, idan za mu yi arziki a duniyan nan ba da garaje ba, ba da garaje ba, gaskiya ba da garaje ba, idan za mu yi arziki a duniyan nan ba da garaje ba, ba da garaje ba, gaskiya ba da garaje ba, idan za mu yi arziki a duniyan nan ba da garaje ba, ka jira lokacin ka ke ma ki jira lokacin ki, idan za mu yi arziki a duniyan nan ba da garaje ba, ka jira lokacin ka ke ma ki jira lokacin ki, idan za mu yi arziki a duniyan nan ba da garaje ba. rayuwan duniyan nan yan wannan ai babu sori, ku ji wata labari nan ai babu daɗi, ai wani mutum ya kashe dan uwansa, ya kashe babansa, domin ya yi arziki, baya wata shida malamin ka ya yi kudi, baya shekara biyu bayu sun kashe shi, ya yi baban asara. To, idan za mu yi arziki a duniya nan ba da garaje ba, Ba da garaje ba, gaskiya ba da garaje ba, idan za mu yi arziki a duniya nan ba da garaje ba, ba da garaje ba, gaskiya ba da garaje ba, idan za mu yi arziki a duniya nan ba da garaje ba, ka jira lokacin ka ke ma ki jira lokacin ki, idan za mu yi arziki a duniya nan ba da garaje ba, ka jira lokacin ka ke ma ki jira lokacin ki, idan za mu yi arziki a duniya nan ba da garaje ba. komi ya dame ka, ka kai wa Yesu magani komai, arziki kake nima, Yesu magani komai, a kwashe yakin ka, ka kai wa Yesu magani komai, kudin da kake nima, sai ka gaya wa Yesu, kama rayuwa duniyan nan, Yesu ne mai bayarwa, idan za mu yi arziki a duniyan nan ba ta garaje ba, komai muke nima, ayya, idan za mu yi arziki a duniyan nan ba ta garaje ba, Ba da garaje ba, gaskiya ba da garaje ba, idan za mu yi arziki a duniya nan ba da garaje ba, ba da garaje ba, gaskiya ba da garaje ba, idan za mu yi arziki a duniya nan ba da garaje ba, ka jira lokacin ka ke ma ki jira lokacin ki, idan za mu yi arziki a duniya nan ba da garaje ba, ka jira lokacin ka ke ma ki jira lokacin ki, idan za mu yi arziki a duniya nan ba da garaje ba. To yan uwana maza da mata, sako na kawo muku. Idan fa za ka yi arziki ba sai ka kashe mutum ko kuma ka yi kuɗi da jini ba. Amma lokaci na Allah ne, ka jira lokacinsa. Har garin gaggawa ka zo kuma ka yi da na sani. Ubangiji Allah ya taimake mu, amin summa amin. To,